Sultanic. Dillali ya Zainab. Na'am. Dillali ya Zainab. A'a. Yaya kiran yake yawa ni ma har kakar ado so ne. Ni saya nake ina siyarwa babu abun da ban iya shi ba. Babashi wata yar atamfa ce na dan kawo miki ga ta gale shi Tiffany nake so ne ga yara a gida suna nishi warware ki dan duba mu daidaita maza yanzu ne gaba atamfar nan kwata ko din shi male shin ya fara yin tsatsa kuma gashi raga kamar ma an bula da dan yatsa na saya ta kabiyu in yayi ki dawo gobe na kintsa haba malama Zainab ni ma fa 20,000 na fanshe shi in na sai da shi hakan sai yaushe na san zan samu tamkar shi taimaka ki kara min ina da bukatu ga biyan bashi ki karɓi kuɗin ki ba bashi harkar yanzu ta kwanta gaba ɗaya kayan ba mutum riba shi wancan mai ya kawo ne yake zansara ido kamar dutse na ga ya riko TV ga kuma injin taliyar murji ajiye mu dan duba mu gaggauta kin san zomo baya zama keji hanzari kawai nake ki bana banda ya samu umurji bari to mu dan duba ka san kayan yau sai ana caji in na je na sai gaibu idanuna ne za su dau yaji za a baka 1.5 ka sha sha'anin ka sha miyar yaji haba malama Zainab ina laifin ki cike 3,000 taimaka ki kara mun ko ba kya fatan goben zo gari ya waye ko yau ma an zo da kaya ne na gani kana shauki amma wannan fara'ar ta kaji ne aji ya rufe baki ki wato yau safarar tarago ne yana hannun dillali sai da na ce wancan gona ne kai yau za a sha fanta mai tsire sai ya gane ni ne aiko an yi dacen shi hakika ragon nan rikakke ne marmatso kilasa shi ina tsammanin ma na turka ne yanzu kan rike 2,000 ka dafe ai kai din na kullum ne haba malama Zainab ke dan kara mini ko na kwaki ne watakila ina koma in samu wanda